duka gyara, ga masunci na bisa kura, guguwar rani daga kura, din nama ba na kula fara. Dan takare waka maka koya, kuma na zo in yi wa manya, kan daki sai an maka gaya. Adamu yan leman, Adamu yan leman, ya Adamu yan leman da zagaya, na Abuja na ta jiranka, an san ku ke tsare doka, kun aiki kai kan ta zakka. Na yan leman gaba alhaji je ka, ga sadaka kuma gashi da kyauta, baka gida kuma yi maka mata, adalci kuma ba shi mugunta. Wani aiki na yarda da nawa, san ka Abuja tun da dadewa. Yawwa Haji Adamu kai wa maza nisa, Haji Adamu kai wa maza nisa, wanda dai ya taba ka ka dau bansa, wanda dai ya taba ka ka dau bansa. na yan leman kake, makiya kuma sun sake, wale sama dai kake, su a cikin rami suke, kai kuma ke can tsallake. Dan takare waka nake, ba ni rawa in ba da ba za ta ba. Haya gaishe ka nake, monitorin aiji Haji Adamu yan leman, kuma gashi masoyin zibi na Kano son bai guji kowa ba. Gaishe ka muke monitorin aiki Haji Adamu yan leman, kuma gashi masoyin sifi na Kano san bai guji kowa ba. Mu dai sunayen Allah shi ne muka sa a san farko.
081 76 04 85 30.